Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin daga baya ake sanin gaba. Shiri ne da yake kawo muku tarihin wannan lardi tun daga sanda yake kufai har izuwa sanda ya zama tunjimin gari, wanda ni Bashir Muhammad Aldarma nake gabatarwa. To, sakamakon duk wanda zai magana a ƙasar Kano, to ba zai yiwu ya magana kaɗai akan ƙasar Kano ba, dole sai ya yi magana akan ƙasar Hausa. Sannan ita ma ƙasar Hausa in kana so ka yi magana a kanta, ba zai yiwu ka yi magana akan ƙasar Hausa kaɗai ba, dole sai ka taɓo ƙasar Sudan. Sannan ita ma ƙasar Sudan ba zai yiwu ka yi magana sai ka yi magana akan daulolin nan guda biyu, daular Abbasid da daular Banu Umayya, wanda suna da tasiri akan ƙasar Sudan. To ba magana za mu yi akan waɗannan dauloli guda biyu ba, za mu yi magana ne akan daular Sudan ɗin. To, ƙasar Sudan ƙasa ce wacce take kusan yankin tsakiyar Afirka. Ƙasar Sudan ta yi iyaka ta gabas da Habasha. Kalmar Sudan tana nufin baƙar fata, wanda ƙasar gabaki ɗayanta galibin mutanen ƙasar baƙaƙe ne, wanda hakan ya samo asali ne a waɗansu masanan suna cewa saboda zafin rana ya sa mutanen da suke ciki suka zama baƙaƙe. Sannan ita dai ƙasar Sudan tana dab da gurin nan da ake kira Haddil Itali, wanda yake nufin Ekwado. Sannan ita ƙasar Hausa tana kusan tsakiyar Sudan, wanda daga gabas ta yi iyaka da Borno, daga yamma kuma ta yi iyaka da Dahomey, wacce a yanzu ake kira Benin Republic. Sannan daga arewa ta yi iyaka da Sahara. Sannan daga kudu kuma ta yi iyaka da ƙasashen Nupe da ƙasashen Middle Belt, wanda ake kira yanzu. Sannan ƙasar Kano. Ƙasar Kano tana daga yamma ga ƙasar Hausa, daga gabas ta yi iyaka da Borno da Bauchi, daga kudu ta yi iyaka da Zaria, daga yamma kuma ta yi iyaka da Nijar. Sannan daga arewa kuma ta yi iyaka da ƙasashen Katsina da sauran garuruwan da suke wannan yankin. To tun daga wannan guri da ƙasar Kano ta samu a matsayinta na kusan tsakiyar ƙasar Sudan, daga nan za ka tabbatar da cewa jihar Kano dole ta zama babbar alƙarya daga nan gaba. Saboda haka wannan mun ba ku cikakken asalin inda nahiyar ƙasar Hausa take da kuma nahiyar Sudan take, sannan kuma da nahiyar ƙasar jihar Kano. Wannan shine kaɗan daga cikin nahiya ko kuma guri ko muhalli da ita jihar Kano ta samu kanta a ciki. Yanzu mun gaya muku ga inda jihar Kano take a ciki. Insha Allahu nan gaba za mu kawo muku asalin kuma mutanen jihar Kano, wanda wannan mutanen da ake magana na asalin mutanen jihar Kano abu ne mai mugun rikitarwa, wanda masana ilimin tarihi sun yi maganganu da yawa akan su wane ne asalin mutanen jihar Kano. To amma insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu mu kawo muku yadda masana ilimin tarihi suka faɗi asalin mutanen jihar Kano, domin suna da yawa, ƙaulin yana da yawa sosai. Saboda haka bisa wannan nake taƙaita wannan shiri nawa. Insha Allahu sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.